Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya daga hannu ya ce Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata, gaba ɗayan mu yake so, baya san ɗaya ya kauce. Ummati ummati, wa baka ya fashe da kuka. Fa qala Allah azza wa jalla, ubangiji ta'ala sai ya ce ya jibrilu izhab ila Muhammad, ya kai jibrilu je ka wajen Muhammad. Wa rabbuka a'lamu, ubangijinka ya fi sanin me yake ciki kafin ka je da bayan ka je. Fasalhu ma yubkika, tambaye shi me yasa ka kuka. Fa atahu jibril alaihi salatu wassalam, malaika jibril yazo wajen manzon Allah fa sa'alahu, ya tambaye shi. Fa akhbarahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala, kuma ya baiwa manzon Allah labarin abin da ya faɗa, wa huwa alam, yana mai mafi sani. Fa qala Allah, sai Allah ya ce ya jibril izhab ila muhammad faqul inna sanurdika fi ummatika wa la nusuka. Wato lokacin da malaika jibril yazo yace me kace, yace abin da nake roko Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Sai malaika jibril ya koma wajen Allah yace abin da yake cewa kenan Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Yace in na tuna al'ummata ne sai in yi kuka, shine yasa ni kukan in tuna matsayin su. Sai Allah ya ce da shi je ka faɗa masa cewa inna sanurdika fi ummatika wala nusuuk, za mu faranta ma rai game da al'ummarka, ba za mu bakanta ma rai ba. Haka Allah ya ce a faɗa masa, Allah za mu faranta ma rai, ba za mu bakanta ma rai ba. Haka Allah ya ce. Ubangiji ya ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin, Allah ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa da abin da ke cikin su gaba daya, kasa da sama da abin da ke cikin su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Wannan shine karshen ayoyin cikin suratul maida. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Akwai abu guda biyu. Abu na farko, akwai wani dan uwa da ya rubuto takarda mai kaushin gaske, mai kaushi ce kwarai, kamar yana gaya mun magana kan naki ansa wata daga tambaya daga cikin tambayoyinsa. Wallahi tambayoyin da kuke rubutawa ba zan iya ansa kashi ɗaya cikin 100 ɗinsu ba, sun yawa, kuma kawai rufe ido nake in lalubo haka in ɗauka. Sannan idan na ɗauki 10 da wuya in iya karanta ɗaya, dan ina sa ka'ida wadda na fahimci rubutunta, na gane me yake nufi ko mai muhimmanci, ita nake ansawa. Amma kasancewar na ki ansa maka tambayar ka, ban san ka ba, ballanta na ce na yi maka da gangan. Kai ne ya kamata ka samu wani malamin da ba ni ba, ga malamai nan da yawa, sai wani ya ansa maka. Amma bai dace ka rubuto takarda har kana faɗin abin da bai dace ba. Wannan ba zai sa in ansa ba, sai in takardar ka ta cika sharadin ansawa. Kuma inda gaske ne ɗalibin ilimi ne mai son gaskiya, sai ka same ni a natse, sai ka samu bukatar ka. Amma ba ta hanyar dole ba, babu dole. Kuma sannan tsakanina da ku, tafsiri ne ko fatawa? To idan ban yi tafsiri ba na yi laifi, amma dan ban yi fatawa ba me laifi na? Shikenan ranar da aka sa darasin fatawa sai na yin fatawa, to na yi laifi. Da haka ya dan uwa, tafsiri nake ba fatawa ba, ka gane ko? Tafsiri nake yi. Abu na biyu, idan Allah ya kai mu gobe akwai lacca a Federal Locus da za a yi ga yan uwa mata musulmi wanda suka dora mun nauyin gabatarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Allah